gwamna wala Muhammad barka da kokari yau koti ta yi rolin an yanke jinkiri kai ne ka zam halastaccen gwamna gaguri wane kare ce zai wa kura tunziri wallahi ka fi karfin su ba za ka taku ba wane rabo da rigar saki kidan maza gwamna wala Muhammad kaura da godiya sun tare don su karya ka suna hayaniya sai Allah ya nuna sa ba za ka tadu ba wane rago dari dan saki kidan maza gwamna bala Muhammad kaura da godiya sun tare dan su karya ka suna hayaniya sai Allah ya nuna ikon sa ba za ka tadu ba shugo jama'a na ta dariya wane rago dari dan saki kidan maza gwamna bala Muhammad kaura da godiya sun tare dan su karya ka suna hayaniya sai Allah ya nuna ikon sa ba za ka tadu ba haka za su ganka dole su kyale ka garkuwa kaura ginin tabaraka ne baya turuwa shine ya mai da yan bauta abun kwatantuwa birni kauyuka suna murna har da godiya kidan maza gwamna bala Muhammad kaura da godiya sun tare dan su karya ka suna hayaniya sai Allah ya nuna ikon sa ba za ka tadu ba billahi na ya tsaro zane na zabuwa haka za ka ganshi nan a bari baya goguwa yau dai a bauta alkhairi na ta yaduwa dan dace mu kai da gwamna mai shuka gaskiya wane rago dai dan saki kidan maza gwamna bala kaura da godiya sun tare dan su karya ka suna hayaniya sai Allah ya nuna ikon sa ba za ka tadu ba gari ni a dangari na da dakara tohuwa darajar itan da dino wane bagaruwa ina yaban ka sai in ji na kara dinsuwa ko ina cikin fushi sai a ji na yi dariya wane rago dai dan saki kidan maza gwamna bala Muhammad kaura da godiya kidan
sa sansani gaba da bala muhammad ka fi su kwarjini kun take kan magauta sun daina dariya wani rago dai dal saki ki dan maza gonga bala muhammad kaura da godiya sun tare dan su kariya ka suna hayaniya sai Allah ya nuna ikon sa ba za ka taduwa an fi ka haske burni kawai gida gida kwadayi kan zama sanadin mutuwar kuda wani rago dai dal saki ki dan maza gonga bala muhammad kaura da godiya sun tare dan su kariya ka suna hayaniya sai Allah ya nuna ikon sa ba za ka taduwa duk mai gudun gara wata ran zai ishe zago ba abin da za ya kai ni zama shimfidan rago mabubar nabi farar tafiya ba jago jago duk wanda ya rike kaura zai ci moriya wani rago dai dal saki ki dan maza gonga bala muhammad kaura da godiya sun tare dan su kariya ka suna hayaniya sai Allah ya nuna ikon sa ba za ka taduwa na tabbata da nono ne martabar fura in ba idanuwa mai za a yi da jagira waza ya kama rodi ya aje ya daukara har gobe babu mai hada kurna da godiya wani rago dai dal saki ki dan maza gonga bala muhammad kaura da godiya sun tare dan su kariya ka suna hayaniya sai Allah ya nuna ikon sa ba za ka taduwa ya rabba na ya kara suturta ka garkuwa ya tabaka nasarori da yawa hawa hawa domin ka tsawa bayin Allah a damuwa in ji tijjani gandu mai waka ba hayaniya wani rago dai dal saki ki dan maza gonga bala muhammad kaura da godiya sun tare dan su kariya ka suna hayaniya sai Allah ya nuna ikon sa ba za ka taduwa kaura na da malami kaura na da mai kudi yana da yan siyasa talaka da mai nadi kaura fagen siyasa shi ba shi ma gudi mai hasada ga kaura ya shirya tangadi gudi in ya cicciko dole ya runga tumbudi yau kotu ta gama ba zancen hayaniya wani rago dai dal saki ki dan maza gonga bala muhammad kaura da godiya sun tare dan su kariya ka suna hayaniya sai Allah ya nuna ikon sa ba za ka taduwa kaura barin ciki fuska babu damuwa gwamna zama da shi na da dakara karuwa kuma bai da manufar sharri ko kucuntuwa ya taimaka wa bako har ma da bakuwa kada mu a lafiya wani rago dai dal saki ki dan maza gonga bala muhammad kaura da godiya sun tare dan su kariya ka suna hayaniya sai Allah ya nuna ikon sa ba za ka taduwa mu gaida kwamishinonin kaura gaba daya da kokarin ku kun yi na jurar dawainiya gwamna yana yaba muku kuma yayi godiya tijjani gandini ma na ni ka godiya saki ki dan maza gonga bala muhammad kaura da godiya sun tare dan su kariya ka suna hayaniya sai Allah ya nuna ikon sa ba za ka taduwa girman sakar gida shalugude da kan gida gaba da bala muhammad ba ka gada gada mata ku furfuto buda sai ku rangada yau kotu ta yi hukunci ta samu dariya wani rago dai dal saki ki dan maza